na Breaker TV. Ku danna subscribe kana ku danna alaman ƙararrawa. Abubuwan da suke faranta mai ba kaman in ji musulunci ya bunƙasa, ɗariƙar tijjaniya ta bunƙasa, bai da shi Ibrahim ta bunƙasa, abin da nake jin daɗinsa kenan. Duk abincin da mutane musulmi na arewa suke ci ina cinsa. Bamburi na mutuwa da imani. Wallahi alheri, ina je an yi wa alheri ko an yi wa mani wanda na sani ko an yi wa kowa ma duk ina jin daɗi. An samu zaman lafiya kai a haɗu ina jin daɗi. Ba ni son fitina. Abinda yana tayar min da hankali lokacin da zan ga ana zaluntan wani ko ana cutarsa. Wannan shi abu ne wanda yake na damuna kwarai. Wallahi da yawa, amma babu shakka ba abin da yake faranta min rai kamar in ga haɗuwan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ga wani abu wanda yake nuni zuwa ga wato kusantan juna tsakanin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma nufan wani abu na alkhairi wanda zai zama ci gaba ga wannan al'ummar ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana sa ni jin daɗi. Wallahi abin da ke faranta mun rai sosai shine bayan yawan karatun Qur'ani, wani lokaci haka ko komai ya tafi daidai, ko ina da kuɗi kai ko komai ya tafi yadda nake so, to sai in jira na yi baki kiran sai in tuna shi Qur'ani ne ban karanta ba, ban samu ne izu 10 da ya kamata na yau ba ko wani abu, to sai in jira na yi baki ina karanta Qur'ani sai in ji yayi. Bayan nan ko sai yan wantaka irin na soyayya saboda Allah wanda ba da duniya, wannan yana mugun faranta mu da